Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin. Darasinmu na yau za mu koya yadda ake canzawa aboki ko ƙawa friends da duk wasu mutanenka status. Mutum sai ya status ka ɗora wanda ranka yake so. So kar ku manta da danna alamar subscribe saboda shi yake ba mu damar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu muna so mu canza ma abokinmu status. To direct kawai abin da za mu yi ga wani Faruk nan. Masa akwai turare akan status ɗin shi, bari mu gani. So kun gani ga turare na akai. So bari mu tafi kai tsaye cikin wancan application ɗin mu ga yadda za mu canza masa status. So kun ga application ɗin nan advanced status saver sunan shi. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a cikin description ɗinmu. Direct bari mu shiga kan application ɗin. So ga application ɗin nan ya ƙunshi recent status, saver status, change friends status, emojis, letter message, cool font, message repeater. So za mu yi aiki da change friends status ne, bari mu taɓa shi wannan na uku. So ga abokin nawa nan da ya ɗora turare ga shi nan, so bari in taɓa yadda zan canza masa. Ga shi nan na shigo ciki, bari in ƙara canza mai da wani kalar turaren ne kuma. So ga shi nan ya ce friend status na canza. So bari mu je mu gani, to na canza masa. So ga shi nan na riga na dawo cikin WhatsApp ɗina ga status ɗin abokin nawa. Kun ga ya canza, na canza masa. Kuma shi abin da zai rinka nunawa kenan na sa wanda raina yake so. To wannan application kun ga ko yayi a yayin da abokin ka isa status din da bai ma ba kawai sai ka canza, ba kuma yanda zai da kai. In zai sa so 100 zaka canza shi bayan da zai. Wata sabuwar kimiyya ce ta ma wannan ta fito, sabon application ne. Ku samu ku yi downloading din shi, ku ɗauki link din a description kamar yadda na faɗa. So ga description din da muke faɗa za mu ajiye application. In kuka duba wannan alamar kuna taɓa ta za ta nuna muku alamar description. Ga shi nan salamu alaikum na rubuta a jiki, ga link din audio status za ku iya sauke link din direct. In kuka taɓa wannan koren rubutun direct za ku downloading. Akwai application din da mutum ya je Play Store ba za su ba shi a sauki ba. Shi yasa muke sa muku link din application akan description. Yanda kana gama kallon bidiyo ka taɓa alamar nan ta like, ka taɓa subscribe, dama already a ce ka taɓa subscribe ka taɓa alamar kararrawa, sai kai mana like ka share. Idan kana da wani magana akai sai kai comment. Dan Allah kar ku manta da danna dai alamar subscribe dan da shi muke samun karfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shirye.